Ashe bana dai lokaci da samun nasara ya zo, kananan bijimin maza babanmu ya samu kwantarola haka yayi kai kana ƙara farin jini. da daɗi in naka ne yake kan nasara ashe Kananan bijimin maza karan bauchi kwantarola kake mai kai kana ƙara farin jini. kai da naji ka kana kira da na zo a tantama Kananan bijimin maza ni da na ganka kana zuwa na san zanyo kai dariya kana ƙara farin jini. ana wanka maza duka Kowa ganka cikara ya san gagar kuwa dolen aiki cikara kai baka da damuwa. yau an maka kwantarola kwastam kai ka shiga duniya kana leƙa ƙasa-ƙasa ni na san mai gidanmu kwai kishin 'yan ƙasa Sai ka ɗau aiki baba muna maka maraba da samun ci gaban da kai Allah rika da kai za mu mazaje domin baka garaje. kai ce karan bauchi ina kiɗawa garwabba Babba ɗan babba mai halin kyauta jakaran bauchi baba girma ya karu patrola kwastam na ƙasa ka zama babba Muhammad Umar shan'un Allah rika kai idan Allah dai ya so ya mawa a hana shi almalikun rabu kun sani baya da kyashi shi ne ke yi wa duka bawa darajar shi ya so ya nufa kare yau dai ya ɗaga shi Motorola custom na ƙasa mun yi marawa babba ɗan babba mai halin kyauta jakaran bauchi baba girma ya karu patrola custom na ƙasa ka zama babba Muhammad Umar shan'un Allah rika hakuri jarin jakara an san shi da wannan jakara yana da tausayi mun san wannan shi ne jama'a suke kira mai darajan ya samu dukan yabo cikin al'ummar nan da haka na ɗauki ɗa nake waƙar babba babba ɗan babba mai halin kyauta jakaran bauchi baba girma ya karu patrola custom na ƙasa ka zama babba Muhammad Umar shan'un Allah rika zauna kai sha'anin ka girma ya karu ba wace kare zuwanka komai zai tsaro kwantarola kwastam na ƙasa kwai ka dabaru za ka yi aikin kware ka magance tsagin ruwa ‘ya'yan iska da ba su san aiki do babba ɗan babba mai halin kyauta jakaran bauchi baba girma ya karu patrola kwastam na ƙasa ka zama babba Muhammad Umar shan'un Allah rika ni yau na ɗauki ɗan mazaje mai gayya sha kundum shi cikare ya tara masoya kullum lamuransa kun ga shi baya ƙarya hajiya fati ta sa da ni duk a masoya mazaje dai na fi ka ɗau waƙar babba babba ɗan babba mai halin kyauta jakaran bauchi baba girma ya karu patrola custom na ƙasa ka zama babba Muhammad Umar shan'un Allah rika ina zaune cikin gida ina da hutawa sai wayata ta yi ringin nan da nan na yi dubawa kiran hajiya fatima walis ya yi shigowa na danna na daga a domin amsawa ta ce mun shata kana ina ne ka ji zance shawara zan baka hakuri kai ta rike jakare yana san hakuri za na tunawa idan har kai hakuri za ka yi dacewa mawaka a gidanmu mun rike son ka butulce yanzu dama ka gani tana nan dawo jakara aka yi wa kwantarola ka je zancen je maza ka yi waƙe ka waƙe shi tun da ka ga wawanka yake dai domin shatawa ka nuna halin yamma mun goye su ya kushe suke mana koyaushe to mama na ana ji zantukan alkhairin kin ba shawara kuma za na rike batun tas din nan da na yi wasa ba na kuma ba ina tuba sha can kana tuba baba yafe mini baba ce kare ka yafe mun yafe mini mama hajja fatima dal mu ba za dai muke yin kiɗan maza ba sai ci baba ka su shirin zama a daidai za mu bi kwantarola kwastam mutan ƙasa ne to Muhammad Umar abai wa daidai yau muna ta murna kuma addu'a muke idan giwa ce baba Allah ya masa ɗaukaka dan giwa ce kare ya manga a cakutan baya a dan giwa ce nan zuwa
wa na zaka bai cuka nake ma dai haka mu ba za dai muke yin kiɗan maza ba sai ci baba baba kafe su shirin zama a daidai za mu bi kwantarola kwastan mutan ƙasa ne to Muhammadu Umar abaiwa dai shi Muhammadu Umar dai abun kwatance mai irin hali nasa kun ga yayi dace mai kamar zuwa shi aka aika kun ji zance to a lafiya san nasara kin gidana yawa mu ba za dai muke yin kiɗan maza ba sai ci baba baba kafe su shirin zama a daidai za mu bi kwantarola kwastan mutan ƙasa ne to Muhammadu Umar abaiwa dai ga miji ga hajja Fatima ce uwata Kwalliyar cika ke koran da ka damuwata Kwalliyar cika ina nan da ke a rayuwata Kwalliyar cika ciki domin mama ta yi komai ye haya mu ba za dai muke yin kiɗan maza ba sai ci baba baba kafe su shirin zama a daidai za mu bi kwantarola kwastan mutan ƙasa ne to Muhammadu Umar abaiwa dai Hajiya Fatima Walis mai mutane Kwalliyar cika Mama giwa ce al'umma ku gane Kwalliyar cika Mama kullum aikin ta taimako ne Kwalliyar cika Ɗabi'unta abin yabo ga kowa Aka mu ba za dai muke yin kiɗan maza ba maza baba kafe su shirin zama a Kama daidai daidai kwantarola kwastan mutan ƙasa ne to Muhammadu Umar abaiwa dai Hajiya Gambo da sallama na nazo gunki Mama kewa ai dole in ya baki Matar cikare Hajja Gambo matar kirki Mama dawe soken adanki ya kai lallai mu haka ba za dai muke yin kiɗan maza ba maza baba kafe su shirin zama a kama daidai daidai kwantarola kwastan mutan ƙasa ne to Muhammadu Umar abaiwa dai sannu gaida baba ga taƙiya mai gidana cakara gaida baban walid da mai gidana baba ga fatima baban na kayi shura baba ga ummi baban asama ugar kuwana baban abubakar baban mu husin kananan baban zulaiha baban husna mai gidana baban adinnan baban ahadil mazaje baba ga nafi gombe mai kiɗa da waƙi kai maje mu gaida sarkin bauchi saraki bawan Allah giwa ne shi saraki ya bunƙasa sarki ne dai da kwarjini muka san shi alhaji rilwano sulemana adamu kaka sarkin bauchi kana ta kishin bauchi lafiya a daya ga mu mun shigo birnin gombe gaskiya sha ta kowa ya bar gida ya bar shi tabbas a bamba muna da namu sarkin abu shehu habu na ɗansa yayi aya ne a waka ta zana gaida babban jirgi ka ji foma jannaral kwantarola na ƙasa yana nan duk inda ya kai makura dai mu sauka gidan hamid jakare ya ce dai mu kai da hamid dan ali general control ne na custom babun kai maza sun tashi maza sun miƙe alhaji bashir a muhammadu man gaishe ka kai maza sun tashi maza sun miƙe da musa jibril dole in maka take kai maza sun tashi maza sun miƙe kai dukkan bauchi ake kiran ka mazan fama kai maza sun tashi maza sun miƙe sunu su umar dcg custom na gaishe kai ka maza sun tashi maza sun miƙe ga malan zainu waziri na gaishe ka kai maza sun tashi ya kai maza sun miƙe sunu su sulemani da razo na gaishe ka kai maza sun tashi maza sun miƙe iyaye ga cikare an ba zan manta maza ba abubakar walan bauchi allah ya ji kai ne ka mai rahama a rabbana ka kyautata makwanci da malam ibrahim umar allah ya ji kai ne muna addu'a kun ji an amshi ce min amin rabba amin ya allah rabbana ya ji kai ne rabba amin ya allah kun ga bawa ga cikare bai halin banza rabba gafarta masa mamar cikare dole ne na gaishe da uwata halinki mama shi cikare ya ɗauka yayi hajjara umar mama mai yawan sallah a ciki hawa abdullahi ina ta gaishe ki ikin to wakilin shamaki lafiya ta nisa gaisuwa muka zo ne jinjina muka yo ne
ai aminin bauchi na nan shi ma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne sannu gundum muna yaba ba kai ba gaisuwa muka zo dan dara jinjina muka yi ne rilwani tanko tambura nake ma kaiwa gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne ga Muhammadu Sani salon kiɗan ya canzo gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne dan juma wakili na cika da kana anan gaisuwa muka zo sannun ka jinjina muka yi ne to salamu mabuɗin cika da kai ma ne gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne ga Mahamud Zainuddin na yi ma kai ma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne kontrola Abba Kura Muhammad gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne kontrola Baba Kura Kwalabe ga gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne kontrola Sa'idu Galadi ma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne ACG Abdullahi Baba ni kai ma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne gaida madakin katagun mai kyawun asali gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne honorable Aminu Hammayo kai ma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne gaba da ya maga takardar mi sauka girma gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne Alhaji Mahmud Adahama muna maka take gaisuwa muka zo ne jinjina muka yi ne Abdurrahman Umar bana mance ka awakina kanin Hajiya Fatima a Walis ne kai ni da kai na san walla kai amana babba gaisuwa muka zo gaishe ka jinjina muka yi ne daga cikare ya ce na fi o in yaba ku awakina gaisuwa muka zo gaishe ku jinjina muka yi Turola kwastam cikara Allah rika maza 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 yau muna da ya addu'a mana ta gode wa ilahuna Turola kwastam cikara Allah rika maza tun da dai kai ne ba waje ka zauna maza garkuwa Turola kwastam cikara Allah rika maza baba na san ka halin ka san ba zai sauyawa ba Turola kwastam cikara Allah rika maza baba kowar zogon ka za ya tashi yana murmushi Turola kwastam cikara Allah rika maza baba kowar zogon ka za ya tashi yana dariya Turola kwastam cikara Allah rika maza baba ka san aiki ka je wa wani damuwa Turola kwastam cikara Allah rika maza wa a jarumta baba jarumi ne ku ji gaskiya Turola kwastam cikara Allah rika maza ko fagen hikima baba shi akwai baiwa mai yawa Turola kwastam cikara maza baba kai daraja a rabu ne ya maiwa wani can Turola kwastam cikara Allah rika maza Turola kwastam cikara ne yanzu na ƙasa Turola kwastam cikara Allah rika maza baba na bi ka rabbana ya kare ka da makiya Turola kwastam cikara Allah rika maza baba na yi maka addu'a ta mai girman gaske Turola kwastam cikara Allah shatar rika kake ta tambarin waƙan nan dai na fi ungon na taho da waƙar ka mazan kwarai la shi maka